Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Mai Ɓaro ta TV. Alhamdulillahi, ‘yan uwa da suke bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, na YouTube, na TikTok su nemi da ai bayani akan falalan layya, wanda yanzu muna ainihin gab da lokacin layya da kuma ainihin ranar arfa, azumin da ake gabatarwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama yawma arfa kana kasiyami dahari. Duk wanda yayi azumin ranar arfa za a bashi lada kamar yayi azumin shekara guda. A wata ruwaya ma kafaratul limama da za a gafarta mai duk zunuban shi da ya wuce a baya. Saboda haka ƴan uwa mu dage, kar mu bari wannan falala, kar mu bari wannan garaɓasa ya wuce mu. Ƙarƙashin wannan aya, fasalli lirabbika wanhar, malamai sun mabambantan bayani akan fassarar fasalli lirabbika wanhar. Ka yi sallah domin ubangijinka, sannan kuma ka yanka abin layyarka. Layya wata irin ibada ce mai falala wacce duk wanda ya yi ta yana da garaɓasa, matuƙar yana da iko, yana da garaɓasa a wurin Allah subhanahu wata'ala mai girma. Za mu karanta waɗansu ba'dul athar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi kwaɗaitarwa akan layya. An rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, daga annabi sallallahu alaihi wasallam yace man kana lahu si'atun, duk wanda yake da yalwar dukiya, yana da faraga, falam yadhi, amma bai yi layya ba, to falyamut in sha'a yahudiyan wa in sha'a nasraniyan. Annabi yace in ya ga dama ya mutu ba yahude, ko kuma in ya ga dama ya mutu ba nasari. Kana da iko, kana da hali, amma ka ƙi layya. Saboda haka layya abu ne mai kyau ‘yan uwa, duk wanda yake da iko ya layya. Har ila yau an samu hadisi daga sayyidina Ali bin Abi Talib kanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man kharaja min baitihi ila shira'il adhiya, wanda ya fita daga gidansa zuwa siyan abin layya, kana lahu bi kulli khatwatin 10 hasanatin. Kowane tako ɗaya yayi za a bashi lada 10. Ka tafi baka je ka sai abin layyan kawai, tafiyar ka za a rinka baka lada. Saboda haka idan zaka je siyan abin layya, in kana son ladan kai yawa, ka tafi wuri mai nisa, inda hali kuma ka tafi a kafa, zaka samu lada adadin takun da kai. Wa muhiya anhu 10 sayyi'atin, sannan za a shafe masa ainihin laifuffuka, zinubai guda 10, ko kuma ya zama wa maha anhu, ai wa mahallahu anhu 10 sayyi'atin. Allah zai shafe masa zunubinsa, munanan ayyukansa har guda 10. Wa rafa'a lahu 10 darajatin, Allah zai daga darajarsa har darajoji zai samu manya-manyan daraja guda 10. Wa iza takallama fi shara'iha, idan mutum ya je yana cinikin dabban, yana magana cikin cinikin dabban, kana kalamuhu tasbihan, duk maganganun da zaka yi za a baka ladan kayi tasbihi. Wa iza naqada thamanaha, idan ya riga ya biya kuɗinta naqadan ba ajalan ba, kana lahu bi kulli dirhamin 700 hasana, za a bashi ga dukkan dirhami guda, dukkan 200 misali, za a bashi lada, ninkin lada har 700. Wa iza barahaha alal ardi, idan mutum ya yadda damba akan ƙasa, yuridu zabahaha, yana nufin ya yanka ta, istaghfara lahu kullu kalqin, duk halittun Allah za su neman wannan mutumin gafara. Min mawdi'iha, daga inda ya aje wannan dabban, ilal ardi sabi'a, har izuwa ƙasa ta 7. Wa iza aharaqa damaha, idan ya zubar da jininta, kalakallahu bi kulli qatratin, Allah zai halitta ga kowane ɗigon jini, min damiha, na daga jinin dabban, asharata min mala'ika, mala'iku guda 10, yastaghfiruna lahu ila yawmil qiyamati, za su yi ta neman mu wannan mutumin gafara har izuwa ranar alkiyama. Wannan falala kenan na
na mai ainihin layya. Wa idza qassama lahmaha, idan ya raba naman sadaka, kana lahu bi kulli luqmatin, duk loma ɗaya da wani ya ci na naman za a bashi lada misla itqi raqabati min waladi Isma'il, za a bashi lada kaman ya ƴanta wuyan ƴaƴan annabi Isma'ilu ɗan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadisin na Aisha, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, ya ke matata Aisha, in ji manzo Allah, qaddimi adhiyataki, ki gabato da abin layyanki, wa ashhidiha, ki halarto da ita, fa inna laki bi awwali qatratin taqtaru min damiha alal ardi ayyaghfira laki Allahu ma salafa min zunubiki. Jinin da ya fara ɗiga daga dabban da zaki yanka na layyanki yake Aisha, Allah zai gafarta miki zunubanki gabaki ɗaya. Allahu akbar. Saboda haka mu daure mu yi layya, akwai lada, akwai falala a ciki. Faqalat ya Rasulallah, sai Aisha ta ce, alana khassatan am lil mu'minina ammatan, wannan falalan namu ne kawai matanka ya Rasulallah ko kuma sauran mu'mine ma sun shiga? Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, bal lana wa lil mu'minina ammatan, wannan falalan namu ne da kuma sauran mu'minai, kowa ya shiga cikin wannan falalan. An samu hadisi daga Wahab bin Manabba annahu qala, yace malamin tarihi ne Wahab bin Manabba, yace inna Dawud alaihi salam, lalle annabi Dawud Allah ya kara masa rahma, yace ilahi, ya ubangiji na, ma sawabu man daha min ummati Muhammadin, menene ladan man daha wanda ya layya min ummati Muhammadin daga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, me ladansa? Kala sai ce sawabuhu, ladansa an udiyahu bi kulli sha'ratin ala jasadihi 10 hasanatin, za a bashi lada dukkan gashin da ke jikin dabban, za a irga adadin gashin dabban, za a bashi lada adadin gashin dabban. Allahu akbar. Wa amhu anhu 10 sayyi'atin, sannan kuma zan shafe masa, ma'ana kowane gashi ɗaya ma na jikin dabban balada 10, kowane gashi ɗaya na jikin dabban. Allahu akbar. Wannan falala kenan, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wa amhu anhu 10 sayyi'atin, zai shafe masa kuma zunubansa manya guda 10. Wa arfa'u lahu 10 darajatin, zan daga darajarsa har guda 10. Walahu bi kulli sha'aratin, kowane gashi ɗaya kuma na dabban da ka yanka, qasrun fil janna, za a baka gidan sama ƙato a aljanna. Wa jariyatun min al-huril aini, da budurwa kyakkyawa daga cikin matan aljanna. Wa markabun min zawatil ajniha, ga abin hawa za a baka a aljanna mai fiffike. Khatauha, tashin wannan abin hawan tafiyar sa maddul basar, kamar kyaftawa idanu, duk inda kake so ya je. Yanzu misali ina so in je gidan dan uwana As-Sankawi, Yahaya Sahabi As-Sankawi, duk da